Abokan nishaɗi, Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku dai a wannan littafi namu mai suna Albishir. Kar dai ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe wato alamar ƙararrawa. Ku yi mana liking, sharing, hakan ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Albishir, babi na 3. A jiya mun tsaya ne inda muka ji babba na gudu ya zo, ya ce wa jarumi, na zo ne na tunasar da kai abin da ka manta da shi. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Zaune suke a babban falon gidan, amarya da ƙawayenta a ƙasa suka zauna, su Hajiya Lubba suna zaune su ma a gefe guda. Jarumi na ƙasa shi ma da abokin shi da suka taho tare. Halima da ƙawayenta su ma suna gefe guda. Baffa na gudu da kawu Lado suna zaune kan kujera, sai kuma wani mutumin wanda suka zo da shi, da alamu yana da alaƙa da amarya. Baffa na gudu, na taso ne da kaina domin na ga alamun cewa ya kamata na zo da kaina na warware wannan zance. Jarumi ya ce, ai ban ji daɗi ba Baffa, kawu Lado, da kun jira na iso da kaina zan zo wallahi. Kawu Lado ya ce, ai matsalar ta cikin gidanka ce, gara a magance ta a cikin gidanka. Jarumi ya ce, gaskiya ne kawu, bismillah. Baffa na gudu ya ce, kai jarumi, ka gane wannan? Ya nuna masa wani dattijo da suka zo tare. Jarumi ya ɗaga kai ya kalle sa sosai. Dattijon murmushi kawai yake. Jarumi ya ce, kai Baffa, kamar zan gane shi amma na kasa dagowa dai. Kawu Lado ya ce, ikon Allah, yanzu baka gane Alhaji mai kifi randar ruwa ba? Yana faɗin haka, jarumi ya gyara zama, da ganin fuskarsa kasan ya yi mamaki mutuƙa. Ya tashi ya rusuna sosai ya gaida shi cikin girmamawa. Jarumi ya ce, Alhaji don Allah ka yafe min, wallahi na san ban kyauta ba. Ina wuni Alhaji, ya kwana da kwanaki ko da ce shekara da shekaru, da murmushi a fuskarsa. Alhaji mai kifi, tabbas sai dai a ce shekara da shekaru. Alhamdulillah, na ji daɗin ganinka. Jarumi ya ce, ni ma wallahi. Alhaji, ya mutan gida? Alhaji mai kifi ya ce, ai mutan gida kusan dukkansu ko in ce da yawansu suna nan cikin gidanka yanzu haka. Jarumi ya ce, kai ya salam, Halima ina falmata, ki faɗa musu nan Allah a dafa abinci kala-kala, manyan baƙi fa muka yi. Halima ta ce, manyan baƙi kuma? Alhaji mai kifi ya ce, karka damu da wannan tukunna jarumi, bari mu ji da abin da ke gabanmu. Baffa na gudu ya ce, yawwa jarumi, ina so ka kwantar da hankalinka ka saurari abin da zan faɗa maka yanzu. Jarumi ya ce, to Baffa. Baffa na gudu ya ce, auren nan yau aka ɗora da safe, kamar yadda kuka yi alkawari tsakaninka da Alhaji mai kifi. Cikin mamaki jarumi yake kallon Baffa, domin ya kasa gane komai. Jarumi ya ce, Baffa, wallahi ina cikin ruɗani, ina cikin duhu game da wannan maganar. Da Allah ku fidda ni. Kawu Lado ya ce, na san za a yi haka. Ka tuna shekaru 17 da suka gabata, lokacin da muka je domin nema maka auren tsohuwar budurwarka Rahila. Jarumi ya yi jigum yana tunani. Jarumi ya ce, tabbas ba zan taɓa mancewa da irin halaccin da Alhaji mai kifi ya min ba. Baffa na gudu ya ce, a'a ka manta, bari na tunashe ka. Labari. Kawu Lado ya ce, shin nan ne gidan kuwa? Jarumi ya ce, nan ne kawu, don Allah ku ƙara haƙuri, na san za su buɗe. Baffa na gudu ya ce, kai jarumi, kar ka mai da mu ƙananun mutane mana, ya za a yi mu taso daga wani gari a kasa tarban mu? Kawu Lado ya ce, ka kira ta a waya to. Jarumi ya ce, nan ta ba ta shi zuwa. Suna kan haka mai gadi ya fito suka gaisa. Mai gadi ya ce, lafiya kuwa? Jarumi ya ce, mu ne. Kawu Lado ya ce, mu muka zo neman aure a gidan nan wato Rahila. Mai gadi ya ce, Rahila kuwa? Ba ku da labarin aurenta kenan. Ai tun jiya suka tafi ƙauye, a can za a yi komai. A wannan lokacin ma a can za a yi komai. A wannan lokacin ma ina ga an riga da an ɗaura aurenta, zama matar Alhaji Zanna. Jarumi ya ce, a'a ba zai yiwu ba. Anya ka san me kake cewa kuwa? Jiya fa muka yi waya da ita. Baffa na gudu ya ce, kaga kar na ƙara jin muryarka. Malam mun gode, mu za mu juya. Suka juya za su tafi. Jarumi ya kasa shiga mota, domin har yanzu ya kasa gaskata maganar.
Ana kan haka sai ga wani mutumin ya tsare su, bai bari sun tafi ba. Mutumin ya ce, ni sunana Alhaji Mai Kifi, ni ne sarkin kama kifin wannan yanki. Mahaifin Rahila yayana ne, ga gidana nan ba nisa, ku zo mu je don Allah ku huta. Babba na gudu ya ce, Allah sarki bawan Allah, da ka bar mu kawai mun tafi. Alhaji Mai Kifi ya ce, a'a don Allah ku yi haƙuri ku zo mu je. Haka suka bi shi ya tarbe su hannu bibbiyu, yasa aka gasa musu kifi ya ba su lemu suka sha. Alhaji Mai Kifi ya ce, to kaga shi yasa ban je ɗaurin auren ba, domin ba na goyon baya. Shi kenan a biyo wa abin duniya, shi Alhaji Zannan nan ba a san komai a kansa ba. Ana kan jiran zuwan ku kawai yana zuwa aka sa rana cikin satin nan akai komai. Ku yi haƙuri don Allah, yaro ka yi haƙuri, kar ka sa abin a rai. Jarumi ya ce, ba komai baba, haka Allah ya so. Alhaji Mai Kifi, gashi duk 'ya'ya na maza ne 9, sai dai wannan 'yar autattawa 'yar shekara 3. Da wallahi yanzu idan ka amince sai dai ka zaɓa cikinsu, domin na yarda da Allah ku mutanen arziki ne. Jarumi ya ce, Allah sarki baba, na gode sosai wallahi, kar ka damu. Kawu Lado ya ce, to, 'yan mata, wasa kike yi kenan? Ya mata wasa. Babban na gudu ya ce, ai iya wannan ma da ka mana ya wuce halacci. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Mai Kifi ya ce, babu komai, duk da haka na baka Fadila, sai dai idan ka ƙi ta, amma ka yi mata. Yau ne ranar birthday ɗinta, dama ta cika shekara 3, kaga nan da shekara 17 years za ta cika 20. Kaga sai a ɗora muku aure a kawo maka amaryarta ga ta nan, sai dai idan ka ƙi. Duk suka yi dariya. Jarumi ya ce, to shi kenan, ni na isa, na amince, gani ga matata Fadila, zo. Alhaji Mai Kifi ya ce, kaga shi kenan, duk inda kake sai a kawo maka matarka. Ya miƙa mata kuɗi. Jarumi ya ce, ga wannan ki kai wa mama a siya miki kek na birthday. Ta karɓa tana tsalle. Haka dai suka gama fira suka kama hanya suka tafi. Shekaru suka ja ba su sake haɗuwa ba sai yau. Dawowa daga labari. Baffa na gudu ya ce, daga ranar ba mu sake ganin juna ba sai yau da ya zo ya ce mun ga amanar Fadila ga alkawari ya cika. Tabbas ban taɓa ganin mutum mai mutunci, mai mutunta ɗan adam kuma mai mutunta alkawari ba irin wannan. Alhaji Mai Kifi, alhamdulillah, ni ko na ce duk inda jarumi yake sai dai idan baya raye, amma alhamdulillah ga alkawarinmu nan na kawo maka. Jarumi ya ce, tabbas. Allahu akbar, na gode Alhaji zai moha. To masu sauraro, duka a nan za mu dakata. Mu dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe, wato alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sharing, ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar mu. Bisalam.